Malam Ahmad Ali shi za ya ci zaɓe. Da yardar Allah. Alu ba za ka ji kunya ba. Da yardar Allah. Ba za su yi maka sarrai ba. Da yardar Allah. Da har mu sabbata ka karba. Da yardar Allah. Ali Ban Allah, lafiya nan kana farin ciki haka. Haba dai. Ai dole in farin ciki. Me ke faruwa? Ai ina baka labari tafiyar su Alhaji Nasiru Manjo. Ina baka labari cikin tafiyar jam'iyyar APC. Ba gudu ba ja da baya. Sannan bil haƙƙi suke cikin wannan tafiyar. Alhaji Nasiru Manjo in kana magana tauraron Aliyu Jodi da ka kai inda Alhaji Nasiru Manjo an kammala. A gani ban da labari ai. Da ka kai inda wannan an kammala sannan abubuwan da ba kofar Aliyu Jodi ba a magana Alhaji Nasiru Manjo. Kai Alhaji Nasiru Manjo jangwarzo na namiji na duk inda aka magana namiji da an kai inda Alhaji Nasiru Manjo an ƙare. Ina kudu naka jin labari. Alhaji Nasiru Manjo ai na daban na sannan bugu da ƙari akwai mai girma Ahmad Ali cikin ka tafiya ta APC. Har da shi. Inna lillahi wa yo Allah da ka sara tuna da baba sanata Muhammadu inna lillahi wa inna ilaihi sanata Muhammadu ya ce a gaida mutanen ilahirin jama'ar jihar Sokoto duk a gaida su ba sannan muna nan bil haƙi gehen mai girma Ahmad Ali 2023 in Allah ya yarda da jinin mu zamu tsaga mu dangwala saboda mun wahala shekara 8 baya don haka mu ba za mu yarda mu yi wannan wahalar ba don haka muna nan bil haƙi da gaskiya sannan akwai mai girma Jarman jihar Sokoto Jarman jihar Sokoto la hawla wala quwwata illa billahi Jarman jihar Sokoto in ana batu ba a magana ya zama gamji in gaya ma sannan akwai mutala fasto hasken kofar kaɗe sannan akwai kuma Alhaji Nasiru Manjo hasken kofar aljoni haka suke kamar Hassan da Hussein kamar Hassan da Hussein take jarar ababansu ina baka labari an ka ce ma tauraron ga guda biyu mutala fasto Alhaji Nasiru Manjo aka ce ma kofar aljoli kofar kaɗi to wayan ga bayan Allah babu kamar su su don haka ina baka labari shi a dalilin sa ina farin ciki ina annashuwa ina jin daɗi don haka muna nan tahiyat mai girma Alhaji Nasiru Manjo muna tafiyat mai girma Jarman jihar Sokoto shi a cibiyar jihar Sokoto shi a zuciyar jihar Sokoto shi a kodar jihar Sokoto ko ga mawalki kaga an ce ma ga Jarman jihar Sokoto don Allah ka ce ina gaishe shi gaisa min da shi ya tsada sannan taurari guda biyu na Ali Jodi da Obar kaɗe ka gaisa min da su da ba shi Allah godiya da kai dacewa zaɓe tuni 'yar manuniya ta yi nunawa ba ma shakka